wai za ka iya bawa rarara naira 1000 saboda yau Buhari waka. Na ji ana maganan cewa wai rarara ya ce ba zai sake wa Buhari waka ba, sai an bashi, sai 'yan Najeriya sun bashi 1000. Wallahi da na bawa rarara 1000 ya ƙara yi wa Buhari gwara igaggiya ga ta don uwarta. Yanzu ban da toshewar basira ta ɗan adam da an raina mutane tunaninsu, talaka yana cikin wasiba, abinda zai ci yau da gobe yana gagararsa, da za a ce a haɗa kuɗi a ba da dubu to yanzu ko da likabani za a haɗa a siyo Buhari, talaka ai ba zai ai an zalunci talaka. Ana sai da kwanan kanzo 700, kai ni sai na yi waka. Jama'a barkanmu dai, suna na Fahad Ɗanladi, ni ne jagoran a ci gaba da haƙuri na duniya gaba ɗaya. Yau ma na zo ne na ƙara ba ku haƙuri jama'a, a ci gaba da haƙuri. Wannan hawa farashin kayan abinci da ake ta fama da shi a Najeriya, shugaba Buhari yana sanar da shi. Jama'a a ci gaba da haƙuri, ƙungiyar mu tana ba ku haƙuri, ta a ci gaba da haƙuri, ku ƙara haƙuri. Saura ƙiris, shugaba Buhari yana nan, ya san da matsalolin ku. Shugaba Buhari ya san abincin talaka, ya san me talaka yake so, don haka ya ba da umarnin a fito da tan 30,000 na masara daga rumbun gwamnati domin a sarrafa shi zuwa abincin kaji su ci su koshi. Ku zo ku ci, ku zo ku dinga cin kaji irin nashi yanda yake ci, kuma ku dinga cin kaji kuna ƙofi. Ku zo ko abin da aka so ku ci gaba da haƙuri, ku ƙara haƙuri. Bayan wannan can 30,000 ɗin nan ya ƙara bada a shigo daga ƙasar waje can 260,000 na masara, shi ma don a sarrafa wa kaji. Jama'a talaka dinga cin kaji. Shugaba Buhari ya san abincin kaji, ya san abincin talaka, shi ya saka ya ba da dama a shigo da kaji, ku ta cin kaji. Ku dai abin da ake so da ku ƙara haƙuri, ku yi wa haƙuri. Allah wannan minista Sadiya ta taimakawa 'yan gudun hijira da taimako. Na ji an ce za ta fara ruwan saman abinci, za a dinga ba 'yan gudun hijira, ana zuzzubo musu da abinci ta sama. Ku dai abin da ake so da ku shine ku ci gaba da haƙuri, ku ƙara haƙuri. Ana nan an kusa a fara ruwan saman abinci a Najeriya, ku ƙara haƙuri. Mutanen Kano kuna ba da ni, ina shugaban a ci gaba da haƙuri, jagora na a ci gaba da haƙuri, amma kuna nan kuna kowa ƙorafi. Bayan minista Sabon Nuna ya ce ana cin abinci a Kano a ƙoshi a naira 30, amma ku ta ƙorafi, ku ci gaba da haƙuri, ku dinga ba wa mutane haƙuri, amma kuna yin ƙorafi, ba ma jin daɗi. Wannan rufe wura da aka yi saboda ku a inganta noma, aka rufe boda, ana raba taki. Duk gashi nan za a zo an babba da bashin noma a matasa, ku zo ku shiga noma, a daina zaman banza, kowa ya tafi gona, a ta girbi ta kayan abinci wadata. Ku dai kawai abin da ake so da ku shine ku ci gaba da haƙuri, ku ta takura shinkafa. Jama'a babu haƙuri, ba za a ci kwaɗan ƙanzo ba, kwaɗan rama, kwaɗan zogale, rogo, duk ba za a dinga ci ba. Ɗan ƙanzan nan idan ya kama tuwo an tuka shi ya kama a kwaɗa ƙanzan. Jama'a duk ba za ku dinga cin wannan ba, ana ƙara da haƙuri. Ku dai ku ci gaba da haƙuri. 'Yan Najeriya musulmai ne da kiristoci, ku dinga azumi. Yau in kun yi azumi, gobe ku huta, sai ku ta ƙorafi babu abinci. Jama'a dan Allah ku dai ku ci gaba da haƙuri. Kaji ne wannan miyan nan ta dage da ake so talaka sha. Ku zo ko da aka son su ku zo haƙuri, ku ƙara haƙuri. Corona ta wuce, kowa ya sani. Corona ta wuce, kowa ya sani. Talauci ya yawa, an buɗe masallatai, sauran makarantu. Corona ta wuce, kowa ya sani. Talauci ya yawa, an buɗe masallatai, sauran makarantu. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu, za ku same su da ɗumi-ɗuminsu.